duk macen da take mafarkin namiji na saduwa da ita, wallahi duk macen da namijin dare da ya hana ta ciki, in dai aljani ne dan jarida, wannan dan uban shi, wallahi tallahi dan jarida, duk bala'in aljani ba za ka yi kwana 7 kana yi ba, dan kutuman uban shi dan jarida ya rabu da kai har abada. In Allah so da sai dai a nemi wani damu, ba wannan ba kamar manzon Allah. Wannan na farko kenan dan jarida. Ko ya san cewa tumbi dabbobin mu a sa ne, rago ne, tinkiya ne, suna da tumbi. Abinci ne idan mu dabba ya ce akwai tumbi, inda za a tara in aka yanka, duk dabban da aka yanka za a tadda wannan tumbi, wani ciyawa ne, kashi ne, menene, to na ɗeba shi kaɗan, ko na saniya ko na rago ko na cin tumbin zai ɗiba kaɗan. An samu gudana ɗaya ko zai nema kashin giwa, giwa tana kashi, kaga itace ne abincinta, to giwa tana da wani baiwa, zan zo baya da wasu baiwanta daban-daban, amma yanzu zan ba da sirrin kashinta ne. Za a ɗiba kashin giwa, kana tare da ɗan jarida, yawwa kashin tumbi, idan ka nema kashin tumbi yawa sai ka zo da shi gida a shanya, sai ka nema kashin giwa. Elephant kenan faɗan jarida, giwa wato elephant, da mutum zai nema kashin giwa. Za ka nema kuma kashin tunkun daji, kashin shi wari za ka ga yake, ana iya samun shi a irin yan koli a wai da suke ba da magungunan gargajiya wanda suka san Allah. Idan ka musu magana kashin tunku da kashin giwa da kuma tumbin wannan ko akwata, akwai mahauta kun sani, akwai wanda suke yanka a ragon suna ne, a saniya ne, irin na biki na maulidi na wasu abubuwa da suke yi, akan iya cire wannan tumbin kashin. Yan jarida idan aka ɗiba wannan kashin aka hada da kashin giwa da kuma mai ke da suna kashin tunkun daji, to wannan idan aka hada su dan jarida sai a lullasa su, za a iya kara sa turare, sau da akwai aljanin da shi yana son irin wannan turaren, ba sai an sa komai ba, an aka lullasa aka hada su, to sai a ɗiba mutum daga yin wanka kafin jikin ka ya bushe sai ka buga shi. Namiji ne, mace ce, yaro ne, saurayi ne, tsohuwa ce, tsoho ne, yaro ne, babba ne, duk wanda yake da wannan lalura, namijin dare, wallahi tallahi dan jarida, duk bala'in aljani ba za ka yi kwana 7 kana yi ba, dan kutuman uban shi dan jarida ya rabu da kai har abada. In Allah so da sai dai a nemi wani damu, ba wannan ba kamar manzon Allah. Wannan na farko kenan dan jarida. Ka maimaita musu kafin ba da na sha din, sannan yana da kyau a yaƙe shi gaba daya. Mun fito ne wurjaja, za mu yi aiki ne lillahi wa rasuluhu. Dalili ko shine damuwoyin ya mana yawa, ga maza na ta kashe mu, ga matan sun yi yawa, ba aure, kuma ga aljanu sun addabi mutane, ana ta yanke bishiyoyi, ana bugawa azara ne, kwanoni ne, abubuwa na da garuruka na ta zuwa na tadda su suna shigo mu, to irin wannan wasifu suna mana yawa, ya zama dole mu fita mu taimaka wa al'umma annabi. Dalilin ko shine saboda irin wannan damuwa, insha Allah. Na muna tare kai dan to ma su bibiyan mu kun ji maganin korar aljannan dare ko aljannan dare kashi na farko, inda zaki ba da hayaki a daure a nemi kashin timbin dabba, alabashi rago ne, saniya ce, akuya ce da makamancin wannan kashin cikin tumbin ake nema. A je kasuwa wurin yan koli ko masu sai da irin magungunan nan na cikin jaka, yawa ko mafarauta ma za su iya nemo kashin giwa ko kashin tunkun daji, sannan sai a hada su wuri daya a nika, a rinka yin hayaki kafin ruwan jiki ya bushe ko ya kame. In aka yi wanka kafin ruwan ya bushe ko ya kame, sai a yi kokari a yi hayaki da wannan da wato haɗi na kashin timbin dabba da kuma kashin giwa da kashin tunkun daji. Za ki iya ce kara sa turare, don haka da haka za a ci gaba da yi insha Allah ta'ala. Na kwana 7 mai wannan damuwa zai ga waraka cikin ikon Allah. Zan mai da ku ga zaki inda zai sake taimakawa da wanda bai samu daman yin hayaki din ba, zai iya yin ga zaki da zai faɗi yadda za a yi a samu na sha baki ɗaya.